Gidan rahoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane 68 waɗanda 'yan bindiga suke garkuwa da su a cikin wannan jirgi da yake kan titin Kaduna, inda aka samu asarar wasu rayuka da dama waɗanda har yanzu ba a gama tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ba. Sai kuma gashi an samu labarin 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 68 wanda har yanzu gwamnatin Kano bata riga da ta ce komai ba. Jama'a danjin cikakken wannan rahoto, ina so ku gyara zama domin ku kasance da wannan channel ta mai albarka mai suna Gidan Rahoto, gidan da ake ba da labaran gaskiyar abin da yake faruwa a faɗin duniya. Kafin mu kawo muku shirin kai tsaye, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa sababbin zuwa. Muna godiya da irin kulawa da kuke ba wannan channel ta mai albarka. Ku yi mana liking, comment, domin hakan ne kaɗai zai ringa ba mu ƙwarin gwiwa na kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu kawo muku shirin kai tsaye. Hakika wayannan mutane 68 batansu ya tayarwa da al'umma hankali sosai, musamman ma wayanda suka kasance 'yan uwansu ne ko kwance muku iyalansu. Domin kuwa har yanzu sun yi shiru domin su ga abin da gwamnatin Kano za ta ce, amma ina har yanzu fa shiru. Ita kanta gwamnatin Kano ta ƙi magana, a kazalika ta Kaduna ta ƙi magana. Hakan ne ya hassala su ko kwance ya ba su ƙwarin gwiwa domin su ga yadda za a yi su ceto 'yan uwansu daga hannun wa'yancan 'yan bindiga. Hakan ya ba su dama, domin kuwa sun yi zama na tsanaki, sun kuma yi taro a tsakanin waɗanda suka rasa iyalansu domin tattaunawa su ga yadda za a yi su karɓo iyalansu, su raba su a wancan gurɓataccen hannu. Kuma suna nan, domin kuwa zancen da ake yanzu haka ƙudurinsu ya kusa cika. Suna nan suna ta tattaunawa domin su ga sun fitar da 'yan uwansu da abokan arziki daga hannun waɗancan 'yan bindiga. Tunda su gwamnatin Kano ta ƙi ta duba su, haka zalika ta Kaduna ta ƙi ta duba su. Wannan wacce irin rayuwa ce? Sun yi kukan rashin mai taimaka musu sosai, sun yi takaici, kuma hakan suna yanke cewa matuƙar za a ci gaba da haka a wannan lokaci, to fa su ma idan zaɓe zo ba za su zaɓi kowa ba, domin kuwa zaɓen ya kasance baya musu wani amfani. Wannan kenan. Jama'a kada dai ku manta, idan har kuna bibiyar mu a wannan channel ta mai albarka mai suna Gidan Rahoto, za ku ringa samun labaran abin da yake faruwa a duniya. Gidan Rahoto ta ku ce.